So na dawo daga amsa waya ɗin da nayi. Na ce zan baku wani labari ko? Tam, ku nutsu, ku buɗe kunnuwanku ku ji abin da zan gaya muku. Kuma ku bani shawara. To wato ba komai bane ba face akwai wani da ya ce yana so na. To, kun san yadda abubuwan suke. Ban ɓoye mishi komi ba. Na ce zan karɓi soyayyar shi amma sai da kaɗan da kaɗan ba wai lokaci guda ɗaya ba. Ya ce zai iya. Na ce to, za ka yi ka kira ni ban ɗauka ba. Ba koyaushe zan ƙi ɗaukan kiranka ba. Ya ce ya ji ya yarda babu wani abu. Na ce to babu damuwa. Haka in ya kirawo ni ban ɗauka baya damuwa. Ƙarshe kuma kullum zai kira ni sau ɗaya kuma zan ɗauka. So a haka kuma har muka ɗan fara shaƙuwa. Amma har lokacin ban taɓa ce mishi ina son shi ba. So na gaya mishi cewa ko zan so shi ba wai yanzu ba. A dai raina yanzu babu wannan ma. Kar ku sha mamaki, bai damu ba. To ana haka kawai sai muka samu saɓani da shi. Muka yi faɗa. Kun san yau da gobe. Kawai daga yin wannan faɗan sai kwana bakwai bai kira ni ba. Ran na bakwai sai na kirawo shi. Yana ɗauka sai ya fara gaggaya min magana. Na ce to, ni mutumin nan ban sa shi a ka sosai ba kuma sannan har an yi wannan kwanakin saboda gaba ba shi da daɗi na kirawo shi amma yana gaya min magana. Na ce shikenan. Da ya kira ni sai na ƙi ɗauka. Ya kira ni na ƙi ɗauka. Kawai sai ya min text. Kun san mene ne ya ce? Ni ban isa in rabu da shi ba. Shi yake rabuwa da mace amma mace bata isa ta rabu da shi ba. Na ce to shikenan mu zuba. Ɗan halak ka fasa. Ya dinga zuwa yana gaggaya mutane ba daɗi a kaina. Duk abin ya dawo kunne na. Ran da abin ya ishe ni, na same shi, na gaya mishi ba daɗi nima face to face sannan na bar inda yake. Na dawo gida. Sai ga shi ya zo. Ya bani haƙuri, na ƙi haƙura. To ɗazu ya ƙara min wani text. Har da wani guntun wa'azin shi. To abin da zan tambaye ku anan shine, na haƙura na yafe mishi mu dawo kamar da? Ko kuma na fita hanyar shi? Saboda dama ni ba wani sa shi ne a ka sosai sannan kuma ga abin da ya faru. Ina jiran amsan ku. Na haƙuran ne? In na ma haƙuran, ni fa sai dai in ko dai kamar da ɗin ne ma ba sosai ba. Me kuka ga ya dace? Na haƙura? Ina jiran amsan ku.